Mora aqui na casa lá. Nossa, o cara já lá, né? Nossa, vai aqui. Não é em Jorabá. Oi, mano, caçoar. Queria dar assim. Ah, mano, bacari. Ah, mano, cari. Não, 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 não. Anka di mana? Mama kome. Mama kome. Wana. Mama mama ne kome. Wana nama ne kome. Na tabu mati. Un su pura mani. What? Tabu ma kuma. Mama na. Haka tabu mati ke? Un ko kama kasa menene ba. Kaman si ye kaman si lishi kuma kama balamu. Ha. Shanu ni. Shanu. Mana inda ka tiya ka tiya dan ba. Sannan wajen yanka maka tun safin kenan. Rana ta fito, tana neman faduwa. Garba neman mun buhu. A, buhun me. Mana ka da mota ba na sauka. Ina son siya da yawa za ka yi ko? Amma wannan na yau ne ko malam? A, tun na suna na ne. Eh? Tun na suna na ne. Sunan ka ba mana. Da ke ga mun baka magana ne. An gaya maka. In na gaya maka farin ciki za ka yi. A, hankali, hankali. A, kar ka dawo. Ni wallahi tallahi ni ni naji kamar naman karaman dabba ne. Ah, na kuma ne. Eh? Na kuma ne. Kuma? Eh, na kuma ne. Wallahi shi ba kasuwanci hakuri ba yake so ba. Ya mu da rashin hakuri zamu gane shi. Mana mana ya ga su kuwa? Ah! Garba! Ya mu ruwa wancan kwatan nan. Eh. Ya ai ba ma. Ana kan yankawa ne. Dabbar. Ke dai wallahi tallahi sai ka samu magana kake ni ba tun siya na zo yi ba. To ka siya mana yanka maka. Ke wallahi nawa nawa ne yanzu wannan shin fadan nawa? Ke wannan. Kun ka ba da 3,500. Dan uku? Dan uku da 500. To. An ta ce wannan komai. Ko a koda ce. Koda. Koda. Eh? Koda. Ni na mana ke koyi. Wannan bango ne. Bango? Mana yayi ta gaya maka magana ne? An gaya maka ba na yace za ka yi. In ka siya ni. Sannan yi. Tu tu tu. Nawa ka ce? 3,500. 3,500. 3,500. 3,500. 3,500. Gaskiya na maka yana da kyau. Bari je sai na shawara sai. Eh? Ba zan je sai. Murmuka.